Assalamu alaikum yawana, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan shine zuwan ka na farko a wannan channel, ka danna subscribe sannan ka danna alamar karawarwa domin ba mu kwarin gwiwa kawo muku shirye-shiryen mu na cikin gida har ma da na washe.